Bishin da yadda abubuwan suka fara faruwa da ma halin da al'umma garin Azara suke ciki a daren iya har waye gari zuwa sahiyar yau. Adam Abubakar. Ni a mai gari na Sarara. To wannan barayi ne sun ka saka suna son ka yi wannan lambar sun ka yi su dai waɗanda dai suka yi ma wannan aiki sun ce ne mutum bakwai. Kamar wanda bayani da mun ka samu ga wanda sun ka ba kashi mutum guda ya samu magana wancan dai ba samu magana da shi ba. Wani hali suke ciki? Cikin hali da suka ciki ba samu magana da shi ba amma shi aboki ne wannan shi mun samu magana da shi ya ce da sai mutum bakwai. Mutum nawa suka ma rauni su barayin? Mutum biyu sun kai rauni amma shi ko wancan na uku shi kuma a babba shi a sun kai. An ce suna dauke da makamai a gaskiya magana. Lalle makamai kam suna dauke da shi dan mu da kanmu ma abun ko da so ina dike nan. To lokacin nan rizza guda ina cewa SPO mai jaggara ayyo gudun ga SPO wasu wata ba. Muna cikin shakku wancan abu na sassa abokin zama ranar ko ba ta yi can sai da muka yi halbi na hasu ba da muka san sai ban bara wasa na. To su mutanen da aka ba kashin kuma aka halbi wajen su suka ce mutum nawa ne suka gani barayin ko kuma ya tare da mutum nawa ne? Mutum uku. Amma yanzu da mota ka take shiga inda sun ka baro motar nan mutum bakwai. An ka dauki shigar su har sun ka sako da guduron na mota. Sun ka samu wani ce sun ka ake mota nan sun ka yi shaye-shayen da wanda sun ka kire a duk da sun ka kire an ne sun ka yi abin da sun kai sa'anar da sun ka ga shigar su wanda sun ka tsoga wanda sun ka koma na wurin mota nan sun ka yi dukkan mutum hudu amma su waɗanda sun ka ba gashi mutum uku sun ka kai gashi abin da a yau ne dai 'yan ta'adda sun ka kai hari a ƙasar Nijar a cikin wata jamhuriya ta gundumar Wambai inna 'yan ta'adda dai sun yi halbe-halbe amma ba wanda sun ka kashe sun dai illanta wasu mutum biyu inda aka samu rauni wani a kafa a hannu bayan haka 'yan ta'addan dai kuma sun samu fikewa ba wanda ya da wani labari a kai sai muke Allah ya kamuna lafiya da kuma zama lafiya a cikin ƙasar samu jamhuriyar Nijar. Kuma shi wanda ya saka nan ya riba kuma ya ce kaso shi ne waɗannan waɗanda suka yi amfani da su kamar sa amfani da su asara. To da hanyar mota wadda suka biyo suka zo gari Azara hanya mai yi wani gari ce. Barayu hanya wata ta Bambai. Hanyar Bambai. Idan an hito akwai wani ɗan kwano to nan da aka sabkowa a yi wanga gari na ɗan karfi zuwa Azara. To kenan sun sabko da gwadro sun ka samu wani kayan haka to nan na sun ka gane mutu a su sa'annan sun ka wuce su. Yanzu mutum nawa suka ji rauni sakamakon wanga aikin nasu. Waɗanda sun gaji rauni mutum biyu. Wancan ne na uku shi sun babbage shi amma dai iko ya kai tare da shi amma shi ne babba ga abin da ya fito ga shi ne ba amma hana shi kada kuma da can ya samu wani wata matsala. Kuka ce a tsaye da shi ne a shi. To ana zance akwai wanda aka halba da kartushe ko? Bayan ku kartushe ma shi a cikin hannun guda cikin mutum biyu. Shi wannan kamar har kai ne da yi a shiga ɗaki sai yi kokowa da su. Sai ya ɗauko sanda ya kare gambu sun ka turo gambu da ƙarfi sa'annan sun ka shigo su gare shi. Idan kuwa sun ka shigo su gare shi yana kama da sanda. To su. Kun ji dai labarin da muka samu yanzu nan daga ƙasar Nijar. Fatan mu Allah dai ya ba da zaman lafiya.